To jama'a sai dai a karɓa da haƙuri domin labarin namu na yau abin tausayi ne matuƙa, sannan kuma abin takaici ne, abin ban haushi, sannan labarin ba shi da daɗin saurari. 'Yan ta'adda ne 'yan bindiga 'yan bandit suka kai farmaki wata makarantar islamiyya ta marayu, wacce marayu ne kaɗai a cikin wannan makaranta waɗanda ba su da iyaye, iyayensu sun rasu, ba su da galihu, ba su da gata. Community na wannan garin suka yi kwandala fucika suka gina makarantar, suke ɗaukar ɗawainiyar marayun, suka killace su, ake koyar da marayun, ake ba su ci, ake ba su sha, ake ba su kulawa. Wannan al'amari ya faru ranar 26 ga watan 4 2026, ranar Lahadin da ta wuce kenan, a garin Zariyangi da ke Adabi Local Government a jihar Kogi State. Wayannan 'yan bindiga sun shiga wannan gari misalin karfe 10 na dare na ranar Lahadi. Sannan sun farmaki wannan makaranta, sun yi harbe-harbe, duk da dai ba su harbi kowa ba, amma sun tattara mutum 18 sun tafi da su. Abin takaici, abin ban haushi, mutum 18 ɗin nan 16 daga ciki duka ƙananun yara ne, mutum 2 ne rak malamai. Bayan sun tafi da su, cikin ikon Ubangiji mutum 9 daga cikin yaran nan sun samu sun tsere, sun gudu, sun dawo. Yanzu saura mutum 9 a hannun waɗannan 'yan bindiga, ciki har da malamai guda 2 da sauran yara ƙananu guda 7. Kuma waɗannan 'yan bindiga sun fito sun bayyana cewar suna buƙatar a ba su kuɗin fansa naira miliyan 150. Miliyan 150 kafin su saki waɗannan mutane 9. Sannan kuma sun ƙayyade cewar zuwa 10 ga watan 5 da za mu shiga 2026, idan ba a kai wannan kuɗi ba, to za su yi bidiyo na kashe waɗannan mutane 9 su tura wa duniya. Mutuƙar ba a kai musu wannan kuɗi da suka buƙata ba, naira miliyan 150. Abin tambayar anan shine, shin waye yake da wannan kuɗi da zai iya biya don a saki waɗannan marayu da malamansu? Ni abin yana ɗaure min kai. Ita gwamnatin nan tamu ta Najeriya sai in rasa me yake damunta. Mun sha faɗe muna maimaitawa, ɗan bindiga zai zo ya saci mutum, zai je ya yi bidiyo, zai yi posting akan media, akan TikTok, akan Facebook, akan Instagram, akan kowace iri ya kafa ta media, kuma ya claiming yana buƙatar naira kaza, ya dinga dukan mutumin da ya sata, ya nuna ya posting. Amma sai ka ga kamar babu jami'an tsaro a cikin ƙasar mu, suna cin karensu ba babbaka, ba a zuwa a kamo su. Amma ɗan gwagwarmaya da ya yi magana ɗaya tak, wacce ba ta yi wa shugabannin nan daɗi ba, wallahi a cikin awa 1 awa 2 an kama shi, ko a ina yake a faɗin Najeriya. To wai 'yan ta'addan nan sun fi mu galihu, sun fi mu gata kenan? Wannan shine tambayar da muke yi wa jami'an tsaro. Ni na kasa gane kan wannan al'amarin, fi sabilillahi. Ɗan ta'adda ya shigo gari, ya saci mutane, ya bugo waya, wai ba za a iya tracking ɗin wayar da ya bugo ba. Ya yi bidiyo ya yi postin, ba za a iya tracking location da ya bidiyo ya yi postin ba. Anya ko wannan abin zai haifar mana da ɗa mai ido kuwa? Allah Ubangiji ya sa mu dace, a taya mu yaɗa wannan bidiyo.